Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'ar wannan channel ta mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Yawan Allah da zan nuna maka wani application mai matukar amfani a gare ka. So da dama masoyi ko masoyiya za ka ga kana so kaɗan yi ɗan ƙaramin bidiyon nan ka burge masoyiyarka ko ka burge masoyinki. Za ka ga wannan bidiyon da ake haɗawa da waka da kuma rubutu yana tafiya akan style mai kyau. To insha Allah yau zan nuna maka yadda za ka amfani da wannan application domin ka yi editing bidiyon ɗinka na masoyiyarka ko masoyinki. Application ɗin shine KineMaster. KineMaster wasu sun santa wasu wasu santa. Application ne mai kyau, kagan shi in ba ka da shi sai ka zo Play Store ka rubuta KineMaster ka ɗauko shi. Da fari in ka buɗe KineMaster naka sai ka danna create new, daga nan sai ka zaɓi wannan fuskar wannan page. In ka danna zai buɗe maka haka sai ka danna create. Kayan na ya bude maka haka misali, to ɗan yi haƙuri network ɗin da yana ɗan basu matakka ta shigo. Yauwa idan ya buɗe kai tsaye zai buɗe maka ɓangare cikin memorin ka, ma'ana cikin gallery na ka wajen hotuna da bidiyo. To da fari dama sai ka tanadi background wanda za ka sa a wayarka. Idan misali kana so ka yi amfani da wani background da kake so ka ɗauko shi da fari sai ka sa background. Yanzu fara in dubo background ɗin da zan yi amfani da shi. Yanzu misali bari in buɗe ɗauka wannan background ɗin inda shi ne mai alamar dai abin sayayya ko to ɗauka ya yi man wannan, sai in danna kai sai in buɗe shi in da shi haka na ɗan bakin nan na shi ka danne shi sai ka buɗe shi daidai iya tsayin bidiyon naka misali. Ɗan bashi ko kai minti ɗaya ne. Daga nan kai haka sai ka dawo ɗauko waka.
sai ka dawo daga daidai inda baiti na fara. Sai ka danna kan bidiyon nasa kan waƙa ka ta da farko yanzu abin da za ka yi sai ka danna sai ka tsaye daga nan sai ka danna wannan gurin da aka rubuta layer sai ka danna wajen tax sai ka rubuta baitin da ya